Wato malalle ka ina da magana. Na'am, ina jinka. Tun ba yau ba nake so in same ka in maka wata magana, sai yau kuma Allah ya lokaci. Allah sarki. Na'am. Wato a matsayin ka na babban jarumi dan fim. Yawa, yadda na san ka. Na'am, kuma na dade ina jin labarin ka a wajen manyan mutane. Gaskiya ne, amma me ya faru yanzu bana ganin ka a manyan sun a matsayin ka na babban jarumi. Kamar dai kana so ka ce fim mai dogon dango. Yawa, ashe ka gane kenan. Allah sarki. Shine magana abin da yasa baka gani na na kowa a cikin manyan fina-finai kuma ni da naji ka ce wai a matsayin na jarumi a matsayin ka na jarumi ani yanzu duniya bata sanni ba wallahi duniya bata sanni ba abin da yasa na fada maka haka shine shi fa duk inda kaji an ce jarumi wanda duniya ta sani ake magana shine jarumi yes ni fa ka ganni nan duk da cewar alhamdulillahi na san harkar yadda take amma wani iko na ubangiji abinda zai baka mamaki ka gane ko ina jin ka babu wani film da aka tafi dora na akai akan ija ragamar film din to kuma duk inda aka ce kai jarumi ne ɗaya daga cikin jarumai to lalle jarumi shine wanda duniya ta sani akai masa film mai kyau sosai wanda ya kamata yayi suna a wannan film din sannan aka ci gaba da neman sa sauran fina-finai directorci producers kowa ya ce wannan jarumin yake so to kaga shine ka tuka jarumi to amma ni matsayina sai dai gunda ake da bukatar a cike dan wani gurbi sai ni din a makala ne dan cike wannan gurbin shi yasa ban dogara da harkar ba na kama sana'a let's go